faɗawe su kaya da ado naka ake duba su da ada su ko sun yi in sun ganka suna buya wanda ya sa su in kun fita wankanka ake duba kaya na anona ku ba ma za a haɗa ne ba kai ka isa an san ka ba ma za ku shige ɗaya ba rigarka da alkyabba rawaninka takalman sai ya san sai fadar hakimi sun masa matsagun baba takunku daban sai ai tsantsere sannan iliminku daban man da hujjoji baba san Allah kai naka daban kayi masallaci sai an waye sai an fiɗi maiwa jama'a kullum ka ta zo fili wannan tabako na ka anan ne ya fito fili ka taimaki manyanmu ka duba bukatunmu ka faɗawe su kaya da ado naka ake duba su da ada su ko sun yi in sun ganka suna buya wanda ya sa su in kun fita wankanka ake duba kaya na anona ku ba ma za a haɗa ne ba kai ka isa an san ka ba ma za ku shige ɗaya ba rigarka da alkyabba rawaninka takalma